mu kula ‘yan uwa a lokaci da lafiya, ka yi amfani da naka gargaɗi nake, kar ka biye ruɗi ziga ta duniya, in yau mu ne wataran muna kushewa. Lafiya babban arziki gare ka, ko baka da sisi kar ka damu kanka, kana da jari garkuwan jikinka, kai dai ka san da rabbi shi yayo ka. Na yi nazari zaman duniya iyawa, wani ya bi sannu wani ko yana ɗagawa, wani ko lahirarsa bai tunawa, ya ɗau duniya a ba ta shaƙatawa, ya mance da rabbi ke iyawa. To na yi kira ka buɗe kunnuwanka, ka tuna ranar kwanciya kabarinka, daga kai sai halinka babu shakka, kuma sai abin da ka shuka baya lokacinka. Wayo duniya mace mai ido tsakarka, ranar tashi tsayuwa suna gabanka. Allah samu dace kafin zuwa kushewa, mu kula ‘yan uwa a lokaci da lafiya, ka yi amfani da naka gargaɗi nake, kar ka biye ruɗi ziga ta duniya, in yau mu ne wataran muna kushewa. Ka sani Allah ba a taimaka mishi, yayi ka ne domin ka bautata mishi, bautar ka babu abin da zai daɗa mishi, idan ka ƙi ba abin da zai rage shi. Ya baka lafiya da jiganinka, ya baka hannu kafafuwa ka taka, ya baka arziki cikin rabanka, ya yi maka baiwa ta ilimi a kanka, ya tsarkake jiki da zuciyarka. Allahn da ya yi kurma shi ya yi makaho, shi ya yi mai ƙafafu kana ya yi gurgu, ya yi mai lafiya da mara lafiya, shi ne ya yi tallaka da mai kuɗi a duniya. Mu kula ‘yan uwa a lokaci da lafiya, ka yi amfani da naka gargaɗi nake, kar ka biye ruɗi ziga ta duniya, in yau mu ne wataran muna kushewa. Ciwo idan ka kwanta ba mutuwa bace, ka mai da komai ga rabbi shi ya dace, ka kama istighfari kar ka mance, Allahu za ya kankare zunubanka. Masu dukiya ku taimaka wa al'umma, wani na asibiti ba makoma, cutarsa ta kai kana har da suma, ba shi da kuɗi kana bai da yadda zai ma, kai ko ga lafiyar kana ta nema, ku kyautata ku baiwa mai bukata, domin wataran gobe kai kake bukata, abinda ka bayar shine rabon ka kaji, kai dan Allah aladan kana garabi. Alhamdulillah hamdal kasiran.